A kullum idan aka zo ana siyasa, the first word da mutanen mu suke cewa shine ku zaɓe shi, shine tashi tare da mu, shine zai share mana hawayen mu because ya san kukan mu, shine ya san me zukatan mu suke ciki, shine ya san matsaltsalin mu, kuma shine zai zama first person da zai share mana hawayen mu. But guess what? Idan problem ya tashi, he will be the first da zai toshe kunnuwan shi a ciki, ya acting as if ba ku existing ba. Funny, right? Yes, I've said what I said. A lot of you kuna ganin mu tare da mu kuka tashi. Ƙauyukan da ake tadawa yanzu, a lot of you kun tashi cikin ƙauyuka. Matsaltsalin da ake tashi, a lot of you kun san matsaltsalin da ke cikin gurin. Ba me yasa za ku yi magana? In nayi magana, I'm going to lose my position. So it's better if I keep quiet. Ƙauyukan mu ana tada su, iyayen mu ana kashe su, ana kashe mana ƴan uwa. Ba ku da zuciya ne? Like ba ku san zafin rashi ba? Like duk sanda za a ce wani naka ya rasu ba ku san yadda mutum yake ji ba. So imagine a ce an shiga gari, uwa ta experience an kashe mata ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar. Kai imagine idan yaranka ne aka yi maka, how will you feel? Ɗa ya fi ɗa ne? Jini ya fi jini ne? Mun zaɓe ku saboda mun yarda da ku. Mun zaɓe ku because we know that you guys have something da za ku yi mana. Ba me yasa za ku yi turning ku toshe kunnuwan ku yanzu lokacin da muke buƙatar ku? We need you. Please, duk mutane za su fito arewa mu farka, justice, it will not work. For how long are we going to continue doing that? For how long? Kullum muna fitowa muna magana justice, an yi zanga-zanga, an yi kaza, an yi kaza. Abin bai taɓa ƙarewa ba. We are tired, sir. We are tired. Please do something. Kai ending killing din nan azumi ake yi. A ce an shiga ƙauye an kashe mutum 50, mutum 100, mutum for how long? Mutum nawa ne suka rage mata za a ita kashewa? Dan jifa ta wuce akan ka ta fada kan kowa. A lot of mutanen ƙauyukan nan da suke zaune, wata har abinci ta baka, wata ta ɗauke ka kana yaro, wata ta goya ka, wata ita ta anshi haihuwarka, wata ita ta yi maka gashin cibiya. We need justice. Please, let's end this. It's not funny. Ta ya bandit zai fito ya ɗauki waya, ya yi bidiyo, ya yi posting a social media sannan a ce ba za a iya tracking ɗin shi ba? Ta ya ɗan siyasa zai ɗauki wayar shi, zai ɗauki ƙafar shi ya ce zai je ya sulhu da mutumin da ke fasa masallaci ya je ya tada bom? For how long? For how long za a rinka sulhu da su? Muna son mu tafiya by road, ba zai yiwu ba. In baka da ƙarfin tafiya by road ta hau kanka, dole sai ka tafi. In baka da ƙarfin hawa jirgi, tafiya by road ta hau kanka, ka tafi. An ɗauke ka, an maka kuɗin goro. Kai ba saniya ba amma an ce sai ka ba da kuɗi, za a baka kanka. Sun ɗauki abin sana'a. Idan wani ya fito ya zagi president ko ya zagi wani, you guys have the audacity da za ku yi tracking ɗin shi ku je ku kama shi. Amma yanzu ga sunan a social media suna da account, suna da komi, suna kiran waya su an shi kuɗin ransom. But you guys are not doing anything. Kun riga kun yi breaking zuciyoyin mu already. But please do something. Please, let's end this. It's not funny. Jinin da ke zuba a Ramadan din nan is not even funny. Ƙauyukan mu da yawa sun gagare mu zuwa. Especially Zamfara, Katsina. We are from there and we need this thing to end. Please. Let's end this. Enough is enough.